sake wallahi ya gudu wannan can wallahi Allah wannan shi da iska ne kawai hewaye ta ci hannunsa wallahi Allah sai da zai guje mana to an kira wai wow kawai kira ya rana gurau wannan ba dabar zalo kusa kusa ya yi a wallahi kai da barkoi sallallahu sallam shora kai ba da zaman lafiya amin Allah ya bashi yanda zai yi amin kore mana amin yassare mana kuma da hanyar neman abincin sa Allah ka buɗa mana Allah ka fattaha mana Allah ka lattafa mana dan mutuncin Annabi Muhammad amin sallallahu سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الله تنيا الخيري تنيا الخيري يا رب الحمد لله sama farin ciki kuke ya tashi Allah wa Allah ina sun kutun yake ne mai su kuta masa abar malam zan dauka ko kuma zan dauka amma ni misali zo mu tafi salam